Kai ya ne daga ina? Kai yanzu lalacewar tawa ta kai ka ce baka gane na ba. Wannan fa ya expire ne ba. Wai yaya da kake nufi? Shine. Wallahi shine. Wai dama kana raye? Ina ban mutu ban na Lagos. Tunubu na ciwo. Wallahi sai dai ku koma Lagos. In ka shiga gidan nan Allah ya tsine mu. Wallahi bare shiga ba. Allah bare shiga ba. Wai wannan gamba kani na bane kake ga mun haka. Kaga idan ka shiga gidan nan Allah ya tsine mu. Baka da uwa baka da uba a cikin gidan nan. Allah bare shiga ba. Shi dai ku sai mutum muna yara yanzu ya zo yana idan ka shiga Allah ya tsine ka. Idan ya mutu a ture ne. Kai wallahi Guri ya yi bara a yaka ba. Kai ina tausaya maka wallahi. Ga guri ya. Saboda da kai kanina ne fa ka san mutane na wani ciwo. Ga guri ya. to baka da uwa baka da uba a cikin nan gidan su mama sun tafi maulidi zai ka samo su wallahi ba dai gidan nan ba Wannan da gado a kana gina. wal in ba kai ba yanzu nake ma maganar sai na sai mota irin wannan ba wallahi wannan iyani ne gadon baba ka san duk idan ka shiga Allah ya tsine dan labar wazan nan da Allah idan ya shiga Allah ya tsine ni yake kai ka iya bakin gaba idan ban bare shi ba Allah ya tsine ka ji ni yake ga maganar banza kai Sai da kai da wannan abokin naka sai na cinye.